kai kana ku ka ga kuma da ka ga kan da bai ne ka kai da ka tabbata ka ba amma gaskiya ni na aura shi ya gasi abin da muke ba ban iya fitar da Allah ba da shi sa ta ce da dauki awo da to bara tura ka saboda a je awo a jama din ko sai a kawo da kuma har jira da muke kenan na tura har zuwa kawo ba ka san wajen eh to wai ni ko kuma da tsaya yanzu kai da ma ban hushi wala ta lalle motsi ka dan kai kace ko ke so ka sa kwat ka sa shirt ko kwat na ce din kamun shine ai me yasa ba za ka kama dogo riga ba kayan al'adarka shi yasa kuke kawo kayan mu suke kwanta da sannan to billahi lazi baka isa ba dan an kama kudin Allah ya tsina kuna kawo tattalin arzikin ku zaman kasa kana dan musulmi a ce wai za ka kama wani kwat ba za ka kwadin ba kai dan kama masa kwadin lazani kai kwadin lazani Allah da ya ai ba da mu to ne kwado menene ke zami a wannan ne mai gwarawa ko da kwadin lazani kai kana ga magana shi ne ko yaran mu ne mu wannan dawo muke to shi ma da bai iya kwado da lazami ba kai yayi laifi duk kuɗi je su wallahi ubansa waya a nauzin Najeriya zai iya tela bai san yadda ake kwaɗon lanzani ba. Ba sai kwaɗon lanzani for what? Ban kwaɗon lanzani. Ko ban kai ko bin lafi da hila da yin kwaɗon lanzani ba. Wallahi sai. Ni ba kuma kai ba. Ni ban da kuma ka wallahi. Ni ban da oga respect yourself before somebody respect. Shut up. Shut up. Kana shiga cikin hatu. Shut up. Hey, officer. Yes sir. Wallahi ba za ka. Step back. Okay sir. Step back. Okay sir. Ba za ka zo ku ba. kan kwado da linzami ne ba su ne za ka kai su ga yafi okay kana da kubana Ni ba zai ka di kafulo Ja mu sirri. ka fa report you Ba ka jawo ba. Wai jawo. ai ba za su sha bakin kan sharrin su sai sun kan abun nan muke tafi gidan sunan bare duk wanda jama'a sun tafi na ga matan ugon nan su da Suna? Wane gidan suna? Ai mai gida da kana son da je gidan suna ba za ka bani a cikin wannan shigar ba. Saboda ni lokacin da za ka aure ni ba haka ka ce min za ka yi min ba. Ce min kai duk abin da nake so. Za ka sa ni a gaban mu je kasuwa mu siyo kalar kayan da nake so in sa a jikina. Amma kawai yanzu daga zuwa na dududu shekara ta nawa da aure ƴaƴana nawa da haihuwa. Duk ka sa na ji na ni rabe ka zazzage ni. Suturan ma da zan sa a jikina ma ta gagare ni sai da dinga sa ko dadi yanzu ka duba ka ga wannan a tabbar. dan Allah ki sako fa ba larai me muka yi da ke ba ta nace ingila zan siyo miki bane wannan da na samu lasisi ta nace siyo min ingila nace mar amma gashi ni ma na lura ai ba mahaukaci bane ni daga sa kwana biyu ta kode dole ne in neme shi ya bani kuɗi na ko kuma in samu girbi in sabe shi amma ba zai yi zuciya ta yadda ta ɓaci yadda zuciya ke ta ɓaci haka ta ɓaci haka. Ka gama na ce ka gama? Ki yi haƙuri. To ka duba ka gani a tamfar dudu satin ta biyu wankin ta ɗaya ka duba inda ta koɗe ta jemi a haka zan je gidan suna. Matsalar rashin zuwan mu sai da jakina kawai da ban sai da jakina ba Allah sai mun je har birnin amma dan Allah dan annabi ki yi haƙuri duk inda lasisi yake ni sai na nemo shi. Sai na gaya maka da ka yau sai yau in dai har kana so in shiga gidan suna cikin jama'a cikin taro ana nuna ni ana ga matan wane to ka je ka siyo mu atamfa nake so a cikin birni ka sa ni a gaba mu tafi birni kasuwa mu siyo atamfa an ba ka ba da kai yau sai ka ƙara ce mu in je gidan suna in Allah da zan arke ken dalle ko a keke ne sai dan suna ko da kanwa ka ake in da baka min sabon dinki ba zan je ba zan je in neme shi ni akan kuɗin nan dole ma a kawo su dole in ma bai canjo min ba ya kawo min kuɗi na kawai ni dai na ga ya maka in zaka gyara me na tashin hakarkari haka me na tashin hakarkari dan ba zan dinka tafiya ana nuna ba ana ga matan wane tana yawo da kuɗin to Allah baki hakuri ni zan nemi lasisin wannan ya samu auren da ba soyayya ai kashewa zai yi wallahi
dole ma in neme shi in ba kuɗi na bai canjo min wata atamfa. Amma atamfa kwana wanki ɗaya ta fafare, dama Allah fafaro ce. Allah wala mutanen zamani. Wato a atamfar ma da dokar ma sai an doke. Wallahi da zai miki